A wannan shekarar gabaki ɗaya ban saki waƙoƙi ba, tabbas masoyana sun shiga wani hali kuma ba su ji daɗin kasancewar hakan ba. Nura M Inuwa. Sai dai kuma a yanzu ne za su yi rawa, su yi tsalle, su yi dariya, domin na zo musu da abin da suke so. Duk da ana yi min korafi rubuce-rubuce da ma haka dai masoya suka nuna rashin jin daɗin su sama-sama game da rashin sakan musu album a wannan shekarar da ban yi ba. Haka ne dai ya saka dole a wannan shekara na kawo musu farin cikin su, kuma ina nan tafe da su, zan sake su waƙoƙi ne wanda na san masoyana za su yi farin ciki da jin su. A manya-manyan dalilan da ya saka dai mawaƙi Nura M Inuwa bai fidda wata waka a wannan shekara ba wai gajiyawa bace ba ko kuma gazawa, sai illa akwai ya saki haka ne domin wasu mawaƙa masu ɗagowa su ma su samu su fidda waƙoƙinsu har a ji su, kuma duniya ta ji su da yabe su, kuma hakan ta faru. Duk da a yanda ake gani a 'yan shekarun nan idan mawaƙin ya saki wani album ko kuma wasu waƙoƙi, babu wani waƙar wani mawaƙi da ake saurara illa ta mawaƙi Nura M Inuwa. Haka ne da ya saka dole ya ɗan ɗaga domin ya ga su ma matasan sun taso kuma an saurare su, kuma hakan ta kasance domin an saurari wasu daga cikin matasan mawakan, a inda shi kuma ya yi jinkirin ba tare da ya saki wani sabon album ba. Sai dai duk da hakan ya kawo cece-kuce a cikin al'umma, musamman waɗanda suka damu da su ji waƙoƙinsu sosai kuma ba su ji daɗin kasancewar hakan ba. Sai dai a 2021 ne mawaƙin zai kawo wasu jajirtattun wasu waƙoƙi waɗanda ya yi su cikin hazaƙa, kuma waƙoƙi ne wanda ban ce ba ya taɓa irinsu a baya ba. Sai dai masoyan da suka ga su ji wannan waƙoƙi su ɗan ƙara haƙuri kaɗan, domin kamar yau ne an yi an gama ya kawo su wannan waƙoƙi za su zo ne da wani sauyi mai ma'ana wanda ba sai an faɗi ba. A dai fidda 'yan short bidiyo da yake yi a dandalin nasa na Instagram, haka ya saka wasu daga masoyan da suke bibiyarsa suke ɗan samu su ɗan ji wasu daga cikin waƙoƙin da zai kawo, suke fara nishaɗi tun ma kafin ya kawo nashin, wanda daga baya kuma sai saurari full. Amma kuma ɗan zumar da yake lasa musu ne ya saka suke kwaɗayin su ji wannan waƙoƙi, musamman idan ka duba a wannan shekara ya ɗan saki wasu waƙoƙi guda uku da Aniyar Ka Aso, Aisha Humaira da ma wata waƙa. Haka ne dai suka dai masoyan suka gagu domin su ji sauran, domin sun riga sun sani Laraba Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake iya gane ta.